Bismillahirrahmanirrahim. Kukan zuci. Babi na 19. Cikin damuwa Dadi ya kalli Ammi ya girgiza kai sannan ya dubi Haidar ya ce, Mamanka ce ta bullo da wata magana wacce sam hankali bai ɗauka ba. Abin da take yi ne ya yi sauƙi ta dawo da shi, amma ta wani salo na daban. Haidar a ruɗe yake kallon Dadi ya ce, Dadi ka yi min bayani yadda zan gane ban gane maganar ka ba. Dadi ya ce cikin ɗacin rai, cewa ta yi a fasa aurenka da Maimunatu gudun tashin hankali da sarƙaƙiya, domin Ummul Khairi ‘yarta ce da ta mutu ta dawo. Kar ka auri Sabrin don ubansu ɗaya. Ka ji fa, wai ta ga tawadar da ke wuyanta a wuyan matarka. Shi kenan ta ce ‘yarta ce da ta haifa. Hankalin Haidar ya tashi, ya dubi Amu wacce ke hawaye tausayinta ya lulluɓe sa. Kanshi ya ɗau caji gumi kawai yake yi. Me yasa Ammu take haka ne? Jin muryarta tana riƙo sa tana faɗin na tabbatar ko kowa ya ɗauke ni mahaukaciya. Bai yarda da abin da na faɗa ba kai za ka yarda Aliyu. Aliyu kar ka zo kana da ka sani Aliyu Ummul Khairi ‘yata ce. Ni ce na haife ta ku yarda da ni na daɗe ina jin hakan game da ita. Haidar ya ƙura wa Amma ido yana so ya gano gaskiyar lamarin a ƙwayar idonta. Sai dai kansa ya gagara ɗaukar wannan cakwakiyar. Ta yaya ma Afi ta zama ‘yarta? Tambayar da ya yi wa kansa kenan. Kasa magana ya kawai ya miƙe ya nufi sashinsu kansa na sarawa. Tura ƙofar ya babu ko sallama Umma na riƙe da hannun Afi tana lallashinta. Ya shigo idon sai ya tozali da ita. Daidai hawaye ya wanke mata fuska. Ta dago kyawawan idanuwanta farare tas kamar madara waɗanda suka jiƙe da hawaye. Sai kuma lokaci ɗaya ta sadda kanta ƙasa jikinsa ne ya yi sanyi. Tausayinta ya kama shi. Allah ya sa dai ba hayaniyar da ake yi ta ji ba. Take zuciyarsa ta ba su amsa da, to in ba ita ta ji ba kukan mai take yi. Jiya ya kamar ya rungume ta ya share mata hawaye. Sam ya mance da Umma da take zaune a falo. Ganin ya harɗa hannuwansa a ƙirjinsa ya sa Afi ƙara ɗago idanuwanta a karo na biyu. Idanuwansu suka haɗu da juna. Wani irin shock ta ji, yana ɗibar ta. Kamar ta ruga ta kwanta a ƙirjinsa. Ta yi kuka sai dai ta san ba ta da wannan matsayin a zuciyarsa. Sam baya son ta. Kallon juna suke yi kusan minti 10 Ummu ce ta yi murmushi, haɗe da gyaran murya. Dukkansu suka yi firgigit yayin da Haidar ya wayance ya sosa kansa. A'a ranki ya daɗe ai na ɗauka kin tafi ba ki jira ni ba. Da mun yi faɗa. Yana maganar yana satar kallon Afi wacce a sanye take goge hawayenta. Murmushi ta yi cikin tsokana ta ce na san baka san da ni ba. Tunda ka tafi duniyar soyayya ni ma laifina ne da na zo gidan amarya da ango. Tana faɗin haka ta suri jakarta ta miƙe. Za ta tafi. Afi ta riƙo hannunta haba ƙawata meye hakan? Ƙwace hannunta ta ke dai sai mun yi magana kawai already kin san direba na jira na. Tun ɗazun ya zo angonki na tsaya jira kamar yacce ne masa alƙawarin jiransa. Sai mun yi magana sai an jima. A sha soyayya lafiya. Ta dubi Haidar da ke tsaye gaba ɗaya kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin damuwa ta ce ango na bar ku lafiya. Zai yi magana tuni Ummu ta fice tana dariya. Ya girgiza kai kawai ya jiyo ya kafe ta da ido. Cikin sanyin jiki ta miƙe za ta wuce ya ce ke dawo ki zauna. Cak ta tsaya kusan sakan sannan ta kalle sa. Kamar ba za ta zauna ba ta zauna sam ta kasa gane masa kwanan nan. Yau ya yi mata masifa yau ya yi mata sanyi. Ta nemi waje ta zauna kamar daga sama ya jeho mata tambaya. Shin menene asalinki? Alhaji Usman shine mahaifinki na asali da mami ko tsintarki suka yi? Tambayar da ya yi mata cikin izza da isa kenan. Sannan ya kafe ta da ido ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Lallai wannan ya cika ɗan rainin wayo. Wacce irin tambaya ce wannan yake yi mata? Mai yake nufi da ita sai ka ce bai san iyayenta ba? Wannan rainin hankali ne ma. Su ne iyayenta kuma ba ta da wanda suka fi su duk duniya. Komi lalacewarsu. Kasa ba shi amsa kawai ta yi ta miƙe za ta wuce shi. Saboda takaici ga wani sabon kuka da ya taso mata. Cikin azama ya riƙo hannunta ya fizgo ta faɗa ƙirjinsa ya tallabo ƙamshin turarenta ne ya kusa sumar da shi. Wani irin sanyin ƙamshi mai jan hankali ya ji. Samun kansa ya da jan numfashi sama ya sake saukewa ya riƙo ta da kyau. Tamkar ya tura kansa jikinta ya yi ta shaƙar turarenta. Wani abu ya ji yana masa yawo a jiki, nan da nan tsigar jikinsa ya soma tashi. Gudun kan girmansa ya fada a tunaninsa ya yi saurin sakinta. Ya haɗa rai. Ke ni nake yi miki magana kina tafiya?
Ni da ke sa'annan juna ne? Na yi miki tambaya baki amsa min ba, kin sa kai za ki tafi saboda ba ki da tarbiyya ko? Da sauri ta kalle sa ranta ya ɓaci, sai dai ganin fuskarsa kaɗai ta shiga taitayinta ta sadda kanta ƙasa. Wasu sababbin hawaye suka zubo mata, ta ja hancinta ta ce, su ne iyayena kuma ina alfahari da hakan duk lalacewarsu iyaye ne, ko da a kan bola suke. Jikinsa ne ya yi sanyi sosai ya ji babu daɗi. Yadda ya yi tambayar ba ta dace ba, haka nan a sanye ya ce Ummul Khairi, ina cikin matsaloli amma ɗaya daga cikin matsaloli na kaɗai zan faɗa miki, wanda ba ni da tashin hankali da ya wuce ganin Amma cikin damuwa. Ya ƙarashe maganar a raunane, ya nemi waje ya zauna a hankali ita ma ta zauna. Nan da nan hankalinta ya tashi ta ce cikin sanyin murya mai ya samu Amma ya Haidar mai aka yi mata. Ammi ta kawo wata damuwa cikin dangin nan mai sarƙaƙiya da wuyar sha'ani. Ummul Khairi Amma ta tabbatarwa da kowa cewar ke 'yarta ce da ta haifa aka sace mata. Yanzu haka rikicin da ake yi kenan san ta ƙi yarda hakan ba ƙaramin barazana ba ne da rayuwarta. Saboda ciwonta, nan ya kwashe komi ya faɗa mata ya ɗora da, ki faɗa min gaskiya idan kin san wani abu game da rayuwarki a warware matsalar nan. Domin yanzu haka Amma kuka take yi har sun samu matsala da dadi. Ga matsalar da nake fuskanta ga shi jibi aurena. Ko kafin ya gama magana fuskarta ta jiƙe da gumi. Subhanallah, me yasa Amma take mata kallon 'yar da ta haifa ta mutu bayan abbanta da maminta ne suka haife ta? Gyalenta da ke gefensa ta ɗauka ta yana jikinta ta fice ta yi sashin su Ammi. Zama ya buga tagumi nan da nan ya tuna da matsalarsa da abban Afi wanda yake farautar rayuwarsa ba tare da ya san dalili ba. Me yasa sirikin nan nasa ya zaɓi kashe sa? Nan ƙwaƙwalwarsa ta ɗau caji. Neman yacce zai samu sirrin Abba yake yi, ta yaya zai kama su da hannunsa. Wani tunani ne ta faɗo masa ya miƙe ya shiga kaiwa da komowa. Amma na bedroom ɗinta tana zaune gefen gado tana sharar hawaye. Dadi na tsaye ransa a ɓace yana faɗa. Afi ta tura ƙofar ta shigo. Tana ganin haka ta juya za ta fita. Dadi ya tsaida ta. Tsaya 'yata Ummul Khairi ke ma 'yata ce shigo. Ta juyo a kunyace ta shigo. Amma ta miƙe cikin sauri ta runguma Afi. Wani irin kuka mai ban tausayi take yi. Ta ɗago daga rungumar da take yi mata tana shashafa fuskarta tana hawaye. Afi kuka ta fashe da shi. Amma ta dubi Dadi ta ce, ka gani ko na faɗa maka 'yata ce. Ni ce na haife ta, sace min ita aka yi. Ku yarda da ni, kar ku ɗaura auren Haidar da Sabrin gudun da na sani da wata sabuwar fitina. Karaf Momi ta shigo ɗakin tana masifa tana kallon Afi da ke tsaye. Kamar an dasa ta ce, ƙarya ne wallahi ƙarya kike yi. Duk wannan makirci da sisinar da kike yi ba zai taɓa hana auren Maimunatu da Haidar ba. Idan ma kun haɗa baki ne don kar a yi auren, wannan aure sai an ɗaura shi ko mutuwa za ku yi. Kin daɗe kina nuna wa 'yata ƙiyayya, kin kira ta ku zo ku ƙulla makirci. Kun sa Alhaji a ɗaki saboda ba a son 'yata. Ni ban san mai Sabrin ta miki ba kika tsane ta. Ta ƙarasa maganar ta fashe da kuka. Dadi hankalinsa ya tashi. Haushin Ammi ya kama sa. Ya raka musu tsawa, duk ku yi min shiru ko ma menene zai faru babu abin da zai hana auren nan. Ke Amman Haidar kamar yacce kika buƙata za mu je asibiti gobe mu yi bincike. Inda kika haihu mu samo gaskiyar lamarin. Amma ba na so wani ya ƙara tada min da wata fitina, kuna ji na ko? Suka yi tsit. Dadi ya fice, Momi ta bi bayansa tana sababi. Afi kuwa riƙo hannun Amma tai tana share mata hawaye tana girgiza mata kai. Alamar ta daina kuka. Washegari misalin ƙarfe 11 na safe abban Afi na zaune a falo. Ƙasa hankalinsa a matuƙar tashe yake. Duk da an tabbatar masa da an sako zomo amma hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya kawar da Haidar. Amma ta wace hanya? Ɗaya daga cikin sojojin ƙofar get ɗinsa ne ya yi sallama cikin falon. Abba ya amsa ya ce masa, ranka ya daɗe kana da baƙo. Ga shi nan ya dame mu mun kore sa amma ya ƙi tafiya. Wai aiki yake so ka ba shi, shi maraya ne. Jinjina kai Abba ya har zai ce ba shi da aiki sai kuma ya ce shigo da shi. Sojan ya juya ya dubi wanda ke tsaye ya ce ka shiga, ɗan ana ce. Ya shiga Abba na ta daddanna waya ya nemi ƙasan kafet ya zauna. Ya sunkuyar da kansa ƙasa. Sun ɗauki mintuna sannan Abba ya ɗago yana kallonsa ta cikin farin gilashi ya ce a ransa, ikon Allah. Sannan ya ce bawan Allah mai ke tafe da kai. Haidar ne ya ɓadda kama da gemu buzu-buzu a fuskarsa. Sashin wajen hancinsa ne kawai babu gashi.
ga gilas ya sa na masu ciwon ido ya ce cikin wata irin murya. Alhaji taimako na zo nema. Ina da takarda amma difloma ce kawai gare ni. Gashi an ce kana taimako kana da son jama'a da yarda da mutane ya sa na zo ka taimake ni. Ko security na ƙofar ofis ɗinka ka bani in samu abin da zan sa a bakina. Shiru Abba ya sannan ya ce to gaskiya a yanzu ba ni da wani aiki da zan iya baka. Gaban Haidar ya faɗi kar dai filan ɗinsa ya yi felin. Shiru Abba ya sannan ya ce oke ina buƙatar masinja a ofis. Za ka iya yi min masinja sannan ka iya mota? Ina iya Alhaji, da yake na taɓa aikin direbin zan iya. Abba ya jinjina kai ya ciro kat ɗinsa ya miƙa masa. Har zai fita aka kira Abba a waya cikin dabara Haidar ya watsar da takardun hannunsa. Ya tsaya kwashewa na faɗa muku in har ba ku gudanar da aikin da na sa ku ba to kuɗin da ke hannunku za ku dawo min da shi. Haidar ya kasa kunne sosai. Bai kawo komi ba don ya san Abba ɗan kasuwa ne. Kuma yana mu'amalar kuɗi da mutane. Ya katse wayar can wata wayar ta shigo ya ɗauka. Oke ya dawo? To gobe mu haɗu a ofis ɗina mana. Ba na son mu tattauna maganar a gida saboda gobe ina da ayyuka sosai a ofis. Akwai takardun da zan haɗa ciki har da takardun tafiyar Afi Germany idan har hakan ya tabbata. Ya sallama Haidar na ƙoƙarin fita ya tsaye da shi. Meye sunanka? Tambayar da ta ɗan sa Haidar ɗin ina kenan da inda. Can ya ce sunana Umar. Sanda amma an fi kirana da Sanda. Abba ya jinjina kai. Akwai adireshin wajen aiki na gobe ka zo ka same ni ka fara aiki. Haidar ya sosa kai sannan ya yi godiya ya fita. Tunani cunkushe da zuciyarsa. Yanzu ta yaya zai gudanar da aikin nan jibi ake ɗaura masa aure. Gashi ya san dadi zai tuhume shi idan baya ganinsa a wajen aiki. Ya sauke ajiyar zuciya da ƙafarsa yake tafiya har ya ƙarasa cikin motarsa. Ya zauna ya cire gashin baki da gemun da ya sa kamar daga sama aka buɗe motar. Yana ganin sai ya murmushi. Zomo ya yi murmushi Haidar ya ce an sako ka kenan. Zomo ya jinjina masa kai yana murmushi. Ba na son in buɗe maka komi saboda muhimmancin alƙawari. Sai dai zan taimake ka wajen gano mai farautar rayuwarka da matarka. Komi zai tafi daidai Zomo don yanzu haka na samu karɓuwa a ƙarƙashin sirikina kamar yadda ka ɗora ni a kan hanya. Zomo ya jinjina kai. Good ka yi ƙoƙari. Ka zama mai wayo sosai domin sirikinka ba ƙaramin fasaha gare sa ba. Na baka wannan hint ɗin. Allah ya ba da sa'a, na gama nawa don zan bar garin na wani lokaci, sai dai za mu rinƙa waya lokaci-lokaci. Haidar ya miƙa masa hannu suka gaisa suka yi sallama. Zomo ya fita ya nufi motarsa Haidar ya tada motarsa ya ja cike da tunani da fargaba. Bincike sosai aka yi a asibiti Amina biye da dadi wanda ransa a ɓace yake. Sannan an shaida musu mutuwar Dr. Musaddiq da daɗewa, wanda in yana da rai shi ne zai warware wannan turka-turkar. Wata kilina tana tsaye tana mofin ta manyanta sosai ta yi ta kallon Amma ta rasa inda ta santa. Tabbas ba za ta manta fuskarta ba, ita ce matar da ta haihu dakta ya sa ta yi musayar 'yar. Gabanta ya faɗi gashi sun dawo asibitin mai suka zo yi. Ta bar abin da take yi ta yi zuru tana kallon su har suka fice. Sannan ta nufi ɗakin rekod don ta bincika abin da suka zo yi. Cikin asibiti ta yi da sauri ba ta zame ko ina ba sai a rekod room. Ta yi sa'a wacce ta samu tana da mutunci da girmama na gaba da ita. Yadda ta zo a daburce sa yarinyar tambayar ta cikin girmamawa. Mama Larai mai ya faru na ganki kamar akwai wata damuwa. Ke dai bari 'yar nan zuwa ne in miki wata 'yar tambaya idan ba za ki damu ba. Don Allah sista waɗannan mutanen da suka fita na kamar matar na kuka ko akwai abin da ya kawo su ne. Jim kaɗan ma'aikaciyar ta tana nazarin Mama Larai don dai ta san ba ta cikin magulmatan asibiti ya sa ta ce matsala ce amma ina kamar taɓin hankali gare ta. Don maganar da ta zo da ita ma hankali ba zai ɗauka ba. Don idan wani ya ga yacce take magana iya gaskiyarta ba ta sunan asibitin nan za ta yi. Gaban Mama Larai ya faɗi ta ce cikin ƙosawa. Ita ko mai ta zo yi haka. Cewa dai ta haihu shekara 19 baya cewar ta haifi 'ya mace da rai daga baya aka canza mata aka ce ba mace ta haifa ba. Rekod ɗin take nema shi ne na fito mata da shi kuma ba hakan ba ne. Sai kuka take yi tana in taimake ta. Idan Mama Larai ya kawo ruwa ta ce a fili tabbas matar nan tana da gaskiya. Abin da ta faɗa hakan ne don kuwa ni ce shaida kuma da hannuna na musaya 'yarta da gawa. Sista ta dafa ƙirji cikin kiɗimewa ta ce Mama Larai me kike faɗa? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Mama Larai za ki saka kanki cikin matsala fa. Shin kina so a kore ki a aiki?
Kin shafe sama da shekara 20 kina aiki, ni dai ki sama min lafiya kar ki janyo min. Kuma wallahi wannan maganar ki riƙe bakinki don na tabbatar rikicin tsufa ne ke damunki. Mama Larai ta share hawaye ta ce ba rikicin tsufa ba ne. Gaskiyar maganar kenan, wannan aikin ni da marigayi Dr. Musaddiq muka yi shi. Nan da nan sista ta hargitse da masifa cikin tsoro da firgici ta kori Mama Larai. Gudun kar ta janyo a kore ta a aiki. Haka nan Mama Larai ta koma bakin aikinta tana sharar ƙwalla. Ina ma a ce ta san gidan waɗannan bayan Allah waɗanda ta daɗe tana nema. Ta sauke zunubin da ta ɗauka don da kuɗin da aka bata ta sai gidan da take zaune da 'yarta. Ɗaya tilo da jikarta. Gidan da kullum take ganin baƙinsa kamar kushewa take gani. Don ta san cuta da zamba ta same shi. Haka take ta saƙe-saƙe tana shara da mofin. Cikin tunani ta ƙudura a ran ta fallasa wannan sirrin. Wanda su biyu kaɗai suka sani sai waɗanda aka yi musayar 'yar wanda bata ma san ina suke da 'yar ba. Da daddare yana kwance zugum a kan kujera ta fito sanye da sleeping dress mai sulɓi pink ta yi fakin gashinta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango tsantsar damuwa a fuskarta. Duk da kullum cikin damuwar take amma ta yau ta fi ta kullum. Har ta wuce za ta nufi kicin ɗinta ya kira sunanta. Afi, yadda ya kira sunan ya yi mata daɗi tamkar shi ya raɗa mata. Zo nan, idonsa a lumshe yana kallon ta daga sama har ƙasa. Ta nufi inda yake ta zauna a ƙasan kafet ta sunkuyar da kanta. Ya na ganki cikin wannan yanayin, me yake faruwa yau? Ammu sun wuni a gidan nan kuwa? Sai hawaye kamar wacce aka tsikara. A'a, Ammu sai yamma ta dawo sun je asibiti inda ta haihu. Bincike babu abin da aka gani. Ya Haidar, Ammu ruɗewa ta yi tana ganin kamar ita ta haife ni. Amma ni mami na ta rasu, sai dai yanzu ina kallon ta a matsayin madadin mami. Wanda na faɗa mata hakan bata yarda ba sai kuka. Ammu take yi, ita ba ta so a ɗaura aurenka da Sabrin. Haidar ya furzar da iska mai ɗumi hankalinsa ya tashi. Ya miƙe ya zauna ya dafa kansa, ji ya yi tamkar ya fasa ihu. Abubuwa sun yi masa yawa, amma san Ammu ta kasa fahimtar hakan. Ammu ta kasa haƙuri da jarabawar da Allah ya yi mata. Sam duk yacce za a yi mata nasiha ba ta ganewa. Ganin halin da ya shiga ya sa Afi tsagaitawa da kukan da take yi ta share hawayenta. Ya Haidar, ka damu ko? Ya ɗago jajayen idanuwansa waɗanda ba ƙaramin dauriya ya yi ba da fashewa zai yi da kuka. Ya girgiza mata kai ya ce, ka damu ga shi nan ina ganin damuwa a fuskarka. Ya Haidar, na san ka tsane ni ba ka so na saboda yacce ka same ni. Na san na fita a rayuwarka saboda yadda na zafafa soyayya akan wanda ban nemi zaɓin Allah ba. Na sa wa raina zaɓina shi ne daidai, sai Allah ya nuna min iyakata. Baka bani damar da zan sanar da kai yacce hakan ta faru ba, sai tsanata da kai, wanda hakan ya sa kake so ka yi aure ka huce takaicina. Na san ka so ni so mai tsanani wanda ka yi risken rayuwarka a kaina. Ka ceto ni lokacin da ba ni da maceci sai Allah. Amma na rufe idona na butulce wa Allah na aikata zina da wanda nake ganin shi ne zaɓin da na yi wa kaina. Zaɓin da ban nemi zaɓin alkhairi ba. Ashe shi ɗin ba alkhairi ba ne a gare ni, kai ne alkhairin. Sai kuma ka tsane ni wanda a halin yanzu ina zaman cikin gidan nan ne. Da zarar na haife sa ya tabbata ɗanka ne zan baka abinka. Zan fita daga rayuwarka tunda baka so na. Ta fashe da kuka ta miƙe ta wuce ɗaki. A guje tana kuka. Dafa kan sai kansa ya ɗau zafi. Sosai ban san sanda kalamanta suke dawowa a kwanyar kansa ba. Me yasa ba zai sassauta wa yarinyar nan ba? Ko don maraicin mahaifiya ya dace ya sassauta mata. Ko don gane kuranta da ta yi. Ya hango tsantsar nadama da hankali da ta yi a idanuwanta. Mai take nufi da za ta haifa masa ɗa ta ba shi kenan rabuwa za ta yi da shi? Ina, ya miƙe gumi kawai yake yi. Duk da sanyin AC da ke falon yana jiyo kukanta kamar ya shiga ya lallashe ta. Ya shaki ƙamshin jikinta mai daɗi. Ƙamshinta wuni yake yi tunaninsa. Afi kuwa shiru-shiru bai shigo ba ranta ya sosu. Kenan ba zai zo ya ba ta haƙuri ya lallashe ta ya saurare ta ba. Ya tabbata kenan baya son ta, ya zama dole ta rabu da shi. Ba za ta ƙara barin sa ya kusance ta ba har sai ta haifi abin da ke cikinta ta rabu da shi. Wani irin haushinsa ya lulluɓe ta. Shi ko Haidar miƙewa ya nufi ɗakinta har ya ɗora hannunsa a handil ɗin ƙofar ɗakinta ya cire da sauri, kamar wanda shokin ya ja. No, kar ka je gare ta, ka bari ta ƙara hankali. Ai ya dace ta nemi gafararka. Sai ya fasa ya juya ya sa hannu ya shafa gashin kansa. Ammi kuwa kuka take yi sosai a gaban Dadi, wanda yanzu ran san ya gama ɓaci da ita.
tana masa magiya akan zai aura wa Haidar Sabrin kuma dole zai zaɓa cikin su biyun tunda ubansu ɗaya. Alhaji ka fahimci magana ta, kar a yi auren nan Alhaji, wallahi Ummul Khairu 'yata ce. To mahi saurare, bari mu